gaskiya ne komai da lokacinsa a kwana a tashi jariri ango ne sani jaji Allah baka gwamna a jihar Zamfara mai kwazo mai gaskiya zaki na mijin maza kai ga garba ya fito zaki na mijin maza baban gida dan mai ce ice ba ku ga garman ya fito kai ga garba ya fito zaki na mijin maza sakon baban gida dan mai na faɗa muku sanin ya iso kai ga garba ya fito zaki na mijin maza wanda rabul baban gida dan mai ya ce garman ya fito kai ga garba ya fito zaki na mijin maza yau ga garban ya fito wannan wanda muke jira kuma mai burin mu ga ci gaba al'ummar mu na Zamfara muna nan tare da sani jaji yayi gwamnatin mu a Zamfara ai sahihi ne mai gaskiya wanda zai kayar da mai yaudara mai birni ne mai karkara wanda ya ladabi zai shawara kuma bai san mu ya tunzura a cikin aikin da ya kirkira amina sani jaji nake nufi wanda za na kira shi da damuna mai zaban da ruwan sama ko ina ya kawar mana da ta ko ina sani jaji ai bango yake Zamfarawa nan muka jingina kuma taro maka da bakin ciki tun da neman samu madogara duk siyasa da mu maka tsarkake tun da dai ta samu madawama gashi haske ya haska mana wanda duka jihar mu karungowa kaga Allah bai ku hana mu ba ai wani ba zai hana mu ba sani jaji shi muka runguma wanda bai yi shirin ya kashe mu ba gaskiya da amana zai rike dan ba zai yi fada da jihar mu ba ai 2023 muke sani jaji ba wani inkar Allah dan girman annabi bai wasani gwamna Zamfara dan adadin karfin iko naka dake tsakanin kasa zuwa sama dan kadai tare taka a kullum wallahi dan matsayinka a kursiyo dan girman sirrin Mr. Wal bai wasani gwamna Zamfara dan ni'imomin ka na muntahar bai wasani gwamna Zamfara dan salatin annabi da sallah bai wasani gwamna Zamfara dan alfarmar musulunci bai wasani gwamna Zamfara dan darajar dakin Ka'aba bai wasani gwamna Zamfara domin matsayin manzannin ka bai wasani gwamna Zamfara Allah dan Allah wahidun bai wasani gwamna Zamfara domin daraja ta mala'iku bai wasani gwamna Zamfara Allah dan girman kudura bai wasani gwamna Zamfara dan kadai ce dan ilimin hayatun ka wasani gwamna Zamfara dan girman Qur'ani na ka bai wasani gwamna Zamfara dan darajar sahabban annabi bai wasani gwamna Zamfara domin tabi'i na bai wasani gwamna Zamfara dan darajar salahan bayan ka bai wasani gwamna Zamfara sani ga gudu mata zan maka har idan Allah ya amintuwa ka rike ta da kanka da gaskiya ka zamo masa dukkan garkuwa ka iyakar bakin kokari ka kawar masa duk wata damuwa saura kuma ka bar wa Allah tun da shi dai ne ka iya mana kai bara ka ji taken mulki yadda waɗansu suke ta kirari baka iyawa baka gamawa ba a yaba ma baka isarwa ƙara dogaran ka ga Allah komai ake shi ne zai yawa ai ko baka zo kan ba ma ƙuri'un nan za mu zuba maka tunda dai har shehi ya ce mu yi babu shakka za mu riƙa maka za mu yi maka bakin ƙoƙari sani sai kai gwamna Zamfara sani jaji dawa gida gida sani jaji gashi gida gida sani jaji gashi gida gida sani jaji ga ka gida gida sani jaji ne ka gida gida sani jaji dawa gida gida sani jaji gashi gida gida sani jaji ga ka gida gida kai batun magana zarar rubutu na ce muku ga wata ta fito shehi ya gama mulki ya tafi na tabbata ga wata sabuwa har a yau kuma na shi muke biye sani jaji zai wani garkuwa magana ta tsaro a cikin jihar sani za ya kula ba damuwa maganar harkar ilimin jihar sani za ya kula ba damuwa maganar akula da lafiya sani za ya kawar duka damuwa har matasa zai ba ayyuka ta ko ina su ba su da damuwa manyan tituna za yi mana da kwalbatoci ba wata mazuwa harkar kasuwancin Zamfara ko ina sai ta da gyaruwa mata zai baiwa jari su yi sana'a ba wata mazuwa tun da dai dodo ya karya kaga shi ma za ya iya bai mai hasashe kan yin nesa sani jaji zo ka rika
mu je a faɗa a jika sai sani jaje rikon ba ta buka kurakurai jama'a kowa shaida yake sani mai kyankyafi talakawa yaro da babba kowa na shi ne ko na ƙauye ko na cikin birni mata da maza duka na shi ne sani bambanci ko bai yawa ko da babuwa duka na shi ne sani ba zai kashe jihar ba ko da mulki ko ba mulki sani ai ba za ya hana mu ba alkhairi shi yan runguma shi ya saba a wasa kashe shi ba kai gida da gida sai godiya rabu bai ya hana mu raban mu ba mai raban araba duka ya raba gashi mun dauko babban ciki mai hali kama da na shehi sani zai mana gwamna zamfara mai riko kama da na shehi sani sai kai gwamna zamfara kamar kuma ne kamar kashin ta gaji sani na shehi muke kira sani na sani baban sani sani na sani shehi muke kira sani na sani baban sani sani na sani na shehi muke kira ga na dan tabawa kashin zama jamuje jama'ar ka suna kira ga na musa mallaka namu ne sani jaji amsa dukan kira na alhaji mansur khalifa kaura sani jaji muke kira har da ATM ma na cike aliyu sani jaji muke bade har da musa shabbo namu ne rabbana ya dada masa sutura har da dan kande ga miji na ce tun da shi ma yayi rukun kwarai billa dogo shi ma namu ne tuntuni ya kyautata niya da sama'il kwanka namu ne kunga shi ma baya da damuwa sani gwamna alheri yake tun da shi ma baya da damuwa amadi MD kuma namu ne tuntuni ya kyautata aniya alhaji salihu mai buhu gumi tuntuni ya rungumi yan uwa aliyu MC Allah rika maka tuntuni ka zama na garkuwa tafiyar sani jaji duk suke tafiyar da ta zamto kainuwa ga shahar ta agagara turuwa kainuwa ce da babu sirruwa rago Allah a kare rika mana sani mana gwamna zan